sayewa. Ya zai ne na gane daure ki ciro ni rijiya. Tana da kwan soyayya amma da zulumi, ko ga dalibi tilas a jirayi malami. Don sama adali share zancen azalimi, daure ki taimaka zuciya ta daina fargaba. Shiga duniya ka duba cuta ba zan yi maka ba. Ya zana ya da kai bayan na dauke ka shugaba. Kowa za ya zo ni dai ba za na bi shi ba. Ina da zilli kan kaunarki sayewa. Ya zai ne na gane daure ki ciro ni rijiya. Gaskiya take fada abokina ka dakata, ko ni na gasgata bata zancen mazammata. Sai barka iri kwarai ba ta layin makaryata, ko ni zai zama shaidar cuta ba za ta maka ba. Kake fada so a ciro ni rijiya. Ni da kai akwai amana, haka ne ya saka na waiwaya. Tsona ta zagaya ta bi jini na har da jijiya. Ni tantama da ke wani ba zan so ka so shi ba. Kirki shi sanya ni caza kai, uziri ka yi aboki na cutar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska, wata ran kyawo a yau gani.